ba jama'a ba mu da bukatar yan bid'a fa. Yan bid'a yanzu maganin su kawai a samu wata hoda fiya a fesa su mutu. Ba a da bukatar su, they are useless. Sam ba su da amfani, ba a bukatar su ko kaɗan. Allahu akbar, lalle Allah abin tsoro ne. Kuma Bahaushe ya yi gaskiya wai da yake cewa in za ka gina ramin mugunta ka gina shi ɗan daidai, domin watakila wanda ka gina ma ramin muguntan nan ba fa shi zai faɗa ba, kai ne za ka faɗa. Saboda haka ka gina ramin mugunta gajere. Mawaƙi yana cewa wai ko gargaɗi mai gina ramin mugunta. To wannan shine maganan gaskiya. Ku ji yanda Albani ya gama jafa'i wa waɗansu musulmai waɗanda ya samu bambancin fahimta da su. Ya ce ba su da amfanin komai, kamata ya a samu fiya a yayyafa ma duka 'yan bid'an nan gaba ɗaya su mutu a huta. Ashe bai sani ba, shi fiyan ma da za ta ga bayansa daga cikin almajiransa ne za ta fita. Daga cikin almajiransa. Sai ga shi bala'in da yake nufan waɗansu da shi ya ƙare a kansa. Almajiransa waɗanda ya karantar su ne suka buɗe masa wuta suka ga bayansa. Almajiransa. Allah subhanahu wataala sai ya ce to kai ba wasu ba wai kai almajiranka ne za su halaka ka. Shikenan kuma ya zama halakakke. Ga mutanen da yake kira 'yan bid'an kuma ga sunan suna ta ƙara samun ci gaba. Shi kuma ya riga ya zama halakakke. Kai, Allah abin tsoro ne malam. Ka ji tsoron Allah dan Allah. In baka ji tsoron Allah dan Allah ba to zaka ci ubanka.